Me kake nema Gaskiya ne? wasu na da yaran kai. Da yau ne da yaran kai. Rabu da shi, da zai mun wani abu sai na rama ne. Da zai mun wani abu. Ana kai shiga irin tamu. Da zai na kamun wani abu. Zan hada ka da yaro na cire. Kai? Yayan naka? Ba yana. Yayan naka? An yi yanzu. Kai wuri ɗaukar nan. ai yanzu Abin dai sai ya rike ma gidan. ka daukan yaro na rantse girman Allah na gaya ma wannan gurin na baka na bai dan kwalli da mun haka ciki na gaya ma tun da bai roban nan wai ma ga haka kokari yake na gaya ma ta makocin sa wallahi alhamdulillah ai gaskiya Ali